Ready. Ready. To jama'a masu sauraron mu da kallon mu barkanku da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wani filin. A halin yanzu na tare da wasu manyan baki ne, kamar da kuke gani. Akwai Ali Nuhu, wanda fitaccen tauraron fina-finai ne, hakanan kuma da Hadiza Aliyu Gabon, wadda ita ma fitacce tauraruwar fina-finai ce a Najeriya, waɗanda ba sa ma buƙatar gabatarwa. Ali da kuma Hadiza, ina muku barka da zuwa wannan fili. Barka da warhaka. Barka dai. Yauwa. To zan fara da kai Ali, ban sani ba me ya kawo ku London a daidai wannan lokaci. To akwai African Film Award, wato Afro Hollywood Award, wanda a wannan shekara ya cika shekara 20 ana yi. Dalilin sa muka zo wannan birni na London. Haka. Na ga kamar a irin sanarwar aka bayar ana maganar Hadiza Gabon ta ci kyauta ta, wato kamar za mu iya cewa tauraruwa ta biyu kenan, tunda ana maganar supporting actress. Ban sani ba, Hadiza, ya labarin yake? Haka ne, kwarai kuwa na ci tauraruwa ta biyu a gasar wannan award da aka yi wannan shekarar. Alhamdulillah, ni na ci wannan gasar. Haka ne. To kamar me zaki ce game da ita wannan kyauta da kika samu? To sai dai in yi hamdala ga Allah, kuma ga masoyana da kuma shi dadina Ali Nuhu. Wato mai sunan baba ko? Haka ne. Wanda shi ne ɗaya daga cikin wanda ya yi min jagora, kuma ya taimaka har na shiga cikin wannan award, har kuma Allah ya zo ya tallafa min, kuma na samu ni ce na yi nasara a wannan award din. Ina miƙa godiya na gare shi. Ali, na san irin waɗannan kyaututtuka ka sha samun su barkatai, watakila yanzu idan da za a duba irin teburinka ko kuma bango na ajiye kyaututtuka, watakila ya cika har ya batse. Ban sani ba, kamar irin waɗannan kyaututtuka wani irin tasiri suke ga shi tauraro na fina-finai, alal misali? Ito wannan kyaututtuka zan ce suna ƙara wa mutum ƙaimi. Mutum yana ƙara samun ƙwarin gwiwa, musamman idan ka samu a wani aiki wadda kai kake ganin cewa ka jajirce wajen wato taka matsayin da aka baka a ciki. To na san wani lokaci a irin waɗannan ƙasashe da suka ci gaba, idan aka ce tauraron fina-finai ya samu kyauta akan wani abu, to idan ya kasance zai yi fim na gaba, wannan yakan sa ya ƙara tsada. Ban sani ba ko irin wannan ya kai ga ainihin harka fina-finai a Najeriya, idan ya kasance dan tauraro yana samun wasanni, wannan yakan ƙara tsada? Eto gaskiya dai ban kai wannan matakin ba, saboda har yanzu masu shirya fina-finai a ƙasanmu ba su riga sun saba da irin wannan tsarin ba. Hadiza, ban sani ba, na san a bara wacce ne ko bara kin samu kyauta ta ainihin tauraruwar fina-finai a nan Kennywood. Haka ne, a bara ne. Har na san wasu daga cikin ma'aikatanmu sun ji an hira da ke da sauran abubuwa. Daga wancan lokaci zuwa yanzu, baya ga wannan kyauta da kika samu ta nan London, akwai wasu kyaututtukan da kika samu ko tun daga wancan lokacin? Akwai kyaututtukan da na samu. Akwai kamar AMA Award da na samu. Akwai kyaututtuka alhamdulillah da na samu bayan haka. Haka. To, mun yi magana game da batun wasu daga cikin irin kyaututtuka, bari mu yi magana game da wasu abubuwa irin a koda yaushe aka ce mutum ya yi fice, Allah ya ɗaukaka shi a irin ainihin sana'ar da yake, yakan ce to ai bari su ma jama'ar da nake cikinsu nan, waɗanda da bazarsu muke rawa, su ma su amfana daga cikin irin waɗannan abubuwa da nima na samu. Sukan ce kamar irin giving it back to the community ko wani abu haka makamancin haka. Ban sani ba Ali, a takaice akwai wasu abubuwa da kukan yi ne jama'a su masu shaida? Ka sana cewa wai an ce kare ana biki a gidan ku, ce in gani a kasuwa. To gaskiya akwai abubuwa da dama da muke yi. Ni tana fannin akwai abubuwa da nake yi na taimako ga matasa, amma ba ni da takamaiman wato kaman wata gidauniya wadda zan ce gashi nan fitacciya ce kuma tana yin wa'annan ayyukan, amma ni a kankin kaina na kan yi. Na farko kenan. Sannan akwai wato kaman wasu ƙungiyoyi masu zaman kansu waɗanda suke faɗakar da mutane, suke nuna su kuma suke taimaka musu akan wasu abubuwa